alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau kuma za mu yi bayani akan part 7 pronunciation part 7. Wannan wasu dabaru ne da ake karanta wasu karshen kalma, wato muna kiransu da suffix. So a stage 1 idan kuka ga waɗannan kalmomin sun ƙare da SION, yawancinsu suna ƙarewa da jin ake faɗa, ba sha ake faɗa wajen furta waɗannan ƙarshen ba. Jin, kamar nan za ka ce decision, don't say decision. Nan ma provision, don't say provision. Television, decision, provision, television. Sai shin, idan kuma ga TION, shi kuma mai shin ne ake furta shi. Information, combination, acceptation, abortion, information, combination, acceptation, abortion. Sai kuma idan kuka ga wannan haka ake furta wannan, kusan tunda kun san sh sound, kamar yanayin wannan saɗin na sound na haka yake. To wannan shi ma haka, kamar ash, pleasure. To idan kuka ga wannan ya ƙara ACURE, sha, kamar inda kuka ga ana furta kalmar sure. To za ka ce sh. To shi ma nan assure, nan pleasure. To sai kuma nan ta ake furta ta, don sai ta da ƙarfi ta. To shi nan capture, idan kuka ga TURE, sha ake furta. Capture, temperature. Wannan shine dabarun, amma wannan da wannan sukan iya formation, wato sukan exchanging, amma wannan da ya kokari kowa dinga duba pronunciation din da ya kare da wannan da kuma wannan, saboda wani zubin wannan din ana iya furta shi da matsayin wannan ma kuma kan iya furta shi da matsayin wannan, amma dai majority kamar inda na yi bayani haka suke zuwa a cikin sentences duka, ko a cikin kalmomi gaba ɗaya wajen furancin su. Thank you.